malaman Kano sa iya siyan kasar dan Hausa a yi kiɗa a yi rawa Allah ya tsine masa albarka Allah ya ɗora mai hau amin ko ubanka ne ko ubana ne Allah ya shirye shi ka hararin da kyau mana a ba zai shiri ba kudan ja baya ba ka fito ta na kana dan muzurai kudan ja baya haka Allah ya shirye shi arama za su in ban ga makiya annabi Muhammad kun dan mutane ta abalai ta ajini an yi sallah ta abalai Najeriya Allah ya mana arziki amma duk wanda zai faɗa gaskiya ma wallahi tallahi duk wanda zai faɗa gaskiya sai an ji haushinsa yanzu ba nan yaro abokin mai isan damu ala gafata mala dalilin saddan aka kama shi aka ɗaure aka rufe gidan rediyon saboda ya faɗa gaskiya saboda ya zage foliyo dan mijin uwarka foliyon halarci Allah ne ya ce a yi foliyon banza foliyon wato maganin ciwon kai sai an saya maganin ciwon haƙori sai an saya maganin ciwon wuya sai an saya idan matarka tana naƙuda a asibiti sai ka biya kuɗin jini kuɗin ruwa sannan wani shegi ya zo da wata allura ta foliyo wanda mun bata mana wani amfani a raba mana gero kwano bibi ya fi foliyo in kunu duk yaro ya tsuguna saboda darajar manzon Allah duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki saboda ita lahira da kaga ana alkiyama runi ɗaya ne baba amma saboda masifa irin ta alkiyama suna dubu gare ta dan an ce da za ka miƙe a gaban Allah haka da aikin annabi 70 to gani kake ba za ka tsira ba saboda masifa alkiyama saboda ita alkiyama a karamaka Allah abin da ya sa kaga an kira ta ranar tonan asiri saboda ita kowa yana gun kowa in kai tsinanne ne ga fir'auna ita ba dama a ce wani bai zo ba kowa yana gun ba ne mutum ya kama kura yan birni tsirara yan ƙauye tsirara yara tsirara manya tsirara shugaban ƙasa tsirara mataimakin shugaban ƙasa tsirara ciyamoni yan majalisu kantomini daratoci a dabaiza sa hakimai daga tai masu unguwanni sarakunan fara sarakunan kasuwa sarakunan tasha duk an tsaya a filin alkiyama tsirara ranar ma Allah zai ci giyan mai mulki wake da mulki a wannan rana mun yi kurum da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency ana magana ina ai ranar da baki zai magana a lahira ai ita alkiyama layi za a yi a lahira kuma ba wata lafala da za ka yi kujera kai da annabi duk malamin da zai ce ai duk wanda ila fula raka'a biyu ranar alkiyama ka fada da annabi Muhammadu za ka jira a lahira ku shiga aljanna Allah sayyidina Ali kuma ya biyo ku a baya ku da su sayyidina Umar ko ku sai kun jira da annabi Muhammadu sannan ya shigo su sayyidina Ali wallahi duk wanda zai aiki ba wata lafula da za idan akwai malamai ne suke lallaba masu kuɗi saboda ba sa so shinkafa dan gwado garwan manja da garwan manja da ragunan layya da kwajiran haɗi siyai shi yasa duk iskancin da mai kuɗi zai yi malami ba zai gaya mai gaskiya ba saboda kwaɗayi sai dai ga mai malami ya cimma rawani ya je gidan mai kuɗi ya alhaji ba komai ai wannan yan larura su yi sabon Allah akwai ma duni zalaka dan kadamin kaba'ira duk wanda ila fula raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da annabi Muhammad za su aljanna to sayyidina Ali in an baka labarinsa aikin da yiwa addinin musulunci za ka ce duk dinannu ne sayyidina Abubakar Siddiqu aikin da yiwa addinin Allah a baka labarinsa wallahi da kanka za ka ce kai dinanne ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna shi yasa duk masu kudin Najeriya burin su sata su gina masallaci ka gina gidan mai na Madina ɗari masallaci shago daya ka gina gida rabin kilomita masallacin shago daya saboda rababbin malamai suna cewa ai duk wanda ya gina masallaci ya a mai gida a aljanna gina masallaci shi kadai ne addini in ka faɗa a wani gun sai a ce da kai ka faɗi amma a yanzu mun fi bukata abinci akan masallaci sabo ka sayi buhun shinkafa miliyan 1 buhun gero miliyan 1 buhun dawa miliyan 1 kowane gida a dakata ka ba da buhun dawa 1 buhun gero 1 buhun shinkafa 1 da 150 sa ya ce fani
in ba ya kuka gina masallacin miliyan 100 ba Allah tsina a gyara tsoron a sa mai sufika a daina yin sallah ba sufika to ai ka gina mai sallah ko sha kai Allahu akbar sai ka tana giteri an samu matsala a sallah hey ni ne na tada sallah haka Allahu akbar sai ka tana giteri za ka iya sallar a tsayen za ka ce assalamu alaikum ka ci giteren ka yi sannan ka dora sallah a natse daga nan hammadi na haka karatun yake wallahi tallahi duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki ne ta kwa talabijin da bidiyo da na tambayi malam sai ya ce kamar ganga shi na ce aran ma kamar na ce to ita ya hukuncin ganga yake ya ce yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki kiɗan shi ne ganga an fuskanta ku yanzu da za ka siyo ganga sabuwa dal ka ɗauro ta a buhu ka taho da ita a hankali ba ta ce girin girin ba ta wani ƙara ka zo ka ajiye ta a zauren in ta shekara 2000 ba a kiɗa ba ka da alhaki amma ko ka dangare ne ya marmaso ƙasa ta ce kwan to kwan a wuta yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya sayo kasa da malam jaba ko ya sai kasa da malam abubakar gumi ko ya sai wa'azin malam nasiru kabara ko ya sai lacha ta malam ibrahim alzazzabi ko ya sai wa'azin malam isa waziri Allah ya ji karnai ai kaga yayi dan shi wa'azi ba ruwanka da aqida bishiya da yace a reshe muke rigima ko kare ka ji ina wa'azi tsaya a gaban karan an cusa muku mummunan aqida ko ba kwa jin wa'azi sai na kungiya to ko kare ka ji ina wa'azi tsaya a gaban karan ba ruwanka da kare ne amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗin fasikan nan 'yan wasan hausa wanda suna da daga rushe tarbiyyar addinin musulunci a afirka a samu wani shirgejen ƙato algafa ta mala a samu wata balagaggiyar budurwa tun ƙareriya a haɗa ta ana kaɗa kwankwaso ana gwatso ana kai kuma kayan da galo a gaban talabijin ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba ka harayu ubanka yanzu shi wannan dan akuyan hali baba da yake hada malaman addini da fasikan nan sani danja dinannin Allah wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda ya hada mai karatun alqur'ani da limaman jama'a na Kano kuma saboda tsabar rubewa irin ta malamai duk malaman Kano sun kifa da gaskiya saboda gauran kwankwaso to kwankwaso Allah ne ya yi sai ka fito ka faɗa gaskiya mu ba a mulki kake ba ko a doron uwarka kake sai mun gaya ma gaskiya nuhu tun daga Abuja aka nemo aka aiko ana nema na kai kace gudun masifa nake biya mata mota wallahi ni kadai nake kai ka taba gani na da wani ni kadai nake tafiya akan wa'azin nan har gaban mai girma janar Muhammadu Buhari aka kai kashi sai da na shekara 4 ina wa'azi bai sanni ba karshe a yau da na yi taɓargaza aka zo da an kwa kashar daga Kaduna aka bugo waya sai na ga ana so sa na yi tawai ga ashiri ne sa ta duk ba ga sun kashe kasar ba Allah ya mana arziki amma malamai sun manne sun kifa wallahi da Allah ya sa malamai suna gaya wa masu kuɗi gaskiya in an samu talaka a jigawa Allah ya tsina dan yanzu a jigawa akwai mutum ɗaya alabiya wanda abin da ya tara a Amerika da Ingila da jigawa da zai dawo da shi jigawa ya raba dukiyarsa biyu ya dinga ba 'yan jigawa miliyan daidai a rabin dukiyarsa wallahi tallahi sai kowa ya samu miliyan 1 a jihar Kaduna akwai mutum 1 da zai raba dukiyarsa biyu ya dinga ba 'yan Kaduna miliyan 10 duk ɗan Kaduna ya bashi miliyan 10 a rabin kudansa in ya girgiza al'una a Katsina akwai mutum 1 da zai raba dukiyarsa biyu ya dinga ba 'yan Katsina miliyan 1 da rabi miliyan 1 da 500,000 wallahi tallahi ba zai girgiza ba a nan Kano akwai wanda zai iya rike Najeriya shekara 10 ba gira a daina haƙo mai a zura mai ido da shi da Najeriya in bai rike ta shekara 10 ba Allah ya tsina don yanzu ko kamfanin Dangoten nan na siminti na Abajana ribarsa na wata ɗaya sai ya ciyar da Kano shekara 10 wallahi to ba sa taimako
in ka suna taimako sai na riya mun ba da miliyan 10 miliyan 20 yaro yana ciwon koda za a kai da wata manufa kai duk ba ga mutane a mace ba dai a